Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuwa yanzu na ce bidiyo na shine zan yi na ƙarshe akan matsalanmu da Najeriya, amma abun akwai cin rai ne. Akwai cin rai, akwai haushi. Ka kalli wai malamai wanda suke faɗin ƙala Allahu ƙala Rasulu, wanda maganan Allah ce suke ganin su abin da za su yi, duk abin da za su yi ƙoƙari ne su yi danwa, su yi dan Allah ne ya ce ai. Ina jin da lokacin da shugaban ƙasanmu ya fito ya zarge su sai da ya ce Allah yana nan, shi ya kafa shaida da Ubangiji ce Allah ne shaida. Wanda ya zalunci wani, Allah yana nan kuma Allah yana gani, kuma shi bai bacci kuma shi zai hukunci. Abinda mon general ya faɗa kenan. To iya wannan shaidar da shugaban ƙasa ya sa Ubangiji shi zama shaida tsakanin Nijar da Najeriya, in har shi ƙarya ya musu shari ya musu, Allah yana ji. Amma wai a matsayinka na malami ka ji mutumin nan ya kafa hujja da ubangijinsa ne yake hukunci, kuma ya dogara ga hukuncin da ubangiji zai in shariye muku Allah shi masa hukunci in ƙarya mai wani. Amma wai malamai wai ku zo maimakin wai ku ce to lalle mu mun bar tun da kace Allah, to mu ma za mu bar maganar ubangiji Allah shi hukunci. Amma sai kuka ga ai ku kuka cancanci ku hukunci, maganar cani tun da ba ku ɗauke shi musulmin ƙwarai ba. Dama malaman Najeriya dukkaninsu gaba ɗayan su rankarkab, wallahi idan kaga sun zo Nijar ƴan su ya kawo su, bukatar su ta kawo su, tunda suna da yaƙini in sun zo Nijar masu kuɗin mu za su ɗauki kuɗi su ba su, za su samu kuɗi, za su ci mai kyau, za su sha mai kyau, ai tattalin su koma gida. Don ka malaman mu na izala kun ji kunya, wallahi kun ji kunya. Bawan Allah ya zo yayi magana akan me yayi magana, da yayi magana akan shugaban ƙasar ku kuma ya ce Allah ne ke hukunci kuma Allah na nan. Amma a matsayin ku na musulmi sai kuka kasa kallon wannan maganar tashi, sai kuka ɗauki son zuciya saboda kun yi gwamnatin muslim yanzu ya nuna ku 'yan siyasa ne, an taɓa siyasa ku. Don ku ji tsoron Allah, duk abin da za ku yi hukunci a kan shi ku tsaya ku duba, wai kun ce duk abin da za ku yi ku za ku yi adalci. To wannan shine adalci? Adalci shine to ku je ku yi bincike, ko ku turo tawagan ku kai mun general Zakayi magana shugaban ƙasa, amma kwanan baya mun zo akan maslaha ta matsala kaza. Lokacin da ake ta rigima mun zo, to yanzu ma mun zo muna so ka ba mu cikakke shaida a matsayin mu na ƴan arewa kuma musulmi ƴan uwanka. Shin miye hujjarka akan abin da ka faɗa game da shugaban ƙasa, game da yanda yake shirin tarwatsa mu na ƙasar mu, yake shirin tarwatsa mu ƴan arewa? Sai ku zo da wannan abun, ku zo da siga, ku nemi hujja. In bidiyo kuke so, in a rubuce kuke so a baku shaida da yadda yayi abin da duk suka yi, shugaban ƙasa zai baku a bayyane ku tafi. Shikenan. Amma da yake ba adilai bane ku, malantar babbar riga ce ta ku gwada mu cewa kowa ku kuna da arziki, kun samu kuɗi, malamai ne ku amma ku neman kuɗi kuke, neman duniya kuke. Dan shi malamai na adalci sun wuce. Wallahi Malam Albani da Jafar su ne malaman da adilai a Najeriya, kun ba za a ƙara irin su ba. Duk wani ɗan babbar riga wallahi bai isa yi darajar waɗannan malaman ba, mu a idanuwan mu. Albani ya faɗa ya ce kana nan kana da'awan sunna a Najeriya, za ka je Nijar kana ganin abun da kake gani na a Najeriya sabo ne a wurinka. Nijar sun daɗe da sanin shi a sunna. Saboda adalci ce da sanin cewa amma ku kun ɗauki malamanmu ba su san komai ba, su da ilimi. To malamanmu ba ilimi ne ba su da, babu sani ba ne ba, suke muku bin ku ne, suke barin abun ne dan Allah, suke shiru su kyale ku. Kunnuwansu na ji kuma idanuwansu na gani, in kuka zo da tawagar ku ne ke yi, ku ke komi su shiru su kyale ku, su sa ku a gaba. Saboda mu muna da karamci, muna da mutunta baki. Shine kawai. Amma ba wai kuna ganin kaman kuna da wata tutiyar, kuna da wani ilimin da za ku zo ku koyar da mu addini wanda malamanmu ba za su iya koyar da mu ba. Wannan magana ƙarya ce, wallahi ba gaskiya bane. Don ku bi rayuwa a hankali. Duk abin da za ku yi amfani da ilimin da kuke ganin Allah ya baku. Kun yi boko, kun yi kaza, amma duka ya zama na banza, saboda son zuciya yake damun ku. Don ku idan kuna gyarawa, ku gyara. Mu mun faɗa ne a matsayinmu na waɗanda ba su da ilimi, amma muna da hankali, mun sa abin da muke faɗi. Kun mun sa abin da muka yi, mu ba za mu ci mutuncin ku ba. Amma kuna faɗin cewa wai ku kuna da ƴan tasha, irin ku kuna da ƴan tasha. To dama mun san duk yawan tawagar ku tsohin ƴan daba ne, saboda dukkaninsu duk wanda ya tashi a Najeriya, in dai ya tashi a arewacin Najeriya, ya ga ana faɗar daba, ko bai yi ba ya ga ana yi a gidansu ko a unguwarsu. Dan shi kowa in kuka tashi abu wani bi kuka yi shi na dabanci, ku nuna zafi da fitici akan cin mutunci da walakanci. Saboda kowa ya ɗauki ɗan Nijar, ba kowa ba, kowa na jin daɗi ku ci mutunci ƴan Nijar ku ji daɗi. To wallahi mu ga Allah muka dogara, kuma mu bayan Allah ne. Kuma duk abin da kuke so ku yi ya nuna imanin ƴan Nijar ya hina ku.
saboda mu da muka dogara ga Allah muka baiwa Allah zaɓi sai Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana wannan general kin da kuke kushewa, kuma shine mafitar da Allah ya bamu, kuma muka rungumi kayan mu hannu biyu. Ku kuma da ku saki Allah kuka ki hanyar da duk kamata mai hishe ku istighfari ku koma Allah ba ku yi ba, sai Allah ya ba ku tulumbu tun kafin ya hau mulki ya gasa muku aya a hannu, tun ranar da aka rantsar da shi ya biyo hanyar da zai sa ku cikin masifa. To mu bi iznillahi ta'ala namu shugabanni muna son su, suna son mu, kuma Allah haka yace ai shugabanci, talakawanka suna kaunar ka, sai Allah ya sanya albarka a cikin tafiyarka. Allah shi albarkaci shugabannin mu, Allah ya sanya mu rayuwar CNSP, shugabannin mu jagororin mu, Allah ya sanya mu rayuwar ku albarka. Ubangiji Allah ya kare mu da ku ga duk wani mai nuhin shari akan mu.